ya fasa kai ba da unguwa ba mun ne ya ja mun sabi da muke kaji kai ba da unguwa ba ba gaskiya ba wannan goma ne a to wannan goma ne sai yaron dai wallahi ya nuna ni wa da kiya muke ba ka shagiyan ka ga wiwi da kotan muke kai ba da unguwa bane ka ba kai ba ne wa ya zama shi ne wallahi ka fadi kai kurme kai zo ka samu abin ba mutum guda ke yi ba ya zama shi ne abin shi ne ba abin da ya yi wuya sai kana tabbata sai na wallahi cikin su ya amariya wani ba ta cikin su ke gawa amariya ta ba ni tausayi we are going there. We are not afraid to anybody. We are not afraid to anybody. We are ready to do it. So we can do it to the hand. We can do it to the hand. That is our mission. We are here for that. So we are here to do it. Menene dalilin da yasa kuke wannan? We lage sayarwa. Da kayan tramo lage sayarwa. Da yara kanan lage bata wa gunga. Sai da ba mu da wannan abin da continue. Muna so mu stop. Muna so mu stop abin da duka ya kare. To amma wai gaba can ana sai da wiwi wai ba ku. Muna tafiya da ba mu take muna tafiya. Ba mu tsoron kowa. Za mu kwantar da kowanne ne. Kisa wani munafiki da zuwa yana maganganu a barwa za mu buga shi da mu kara. Da so kai a je inda za je. Muna da madu abin da ya samu kuɗi. Muna da manyan da ke bayan mu. Yasa kowane munafiki in ya zo da taba wani wuri ya ce a bari mu buga shi mu kara. To bari da ku tauri kuma rika tabariyan da kyau. Samu noma mu kuma mu cin duruwa kawai. Shi abokin da ya kwakwa na huya. Okay. So shi wannan abun da ake yin nan yana ci mana tuwo a ƙwarya a daɗi. To amma rashin haɗin kai yasa to amma tun da yau kuma ɗan sabon zango gaskiya sun gwada ma zangonin Ashanti Region duka hankali. To shi duk idan mutum za a yi abu in za ka yi saboda Allah amma idan za ka yi da munafunci to amma yau samaruna wanda mu muka haifa wayan gada ka gani duka mu muka haife su ba tsararraki mu bane mu muka haife su saboda shi tun da mun tsaya bayan su za su yi su gyara unguwa muna bayan su. Me yasa tuntuni da ba tasar ma wannan aiki ba sai yanzu ne ake? Kowane lokaci kowane abu yana da lokacin yin sa kowane abu kuma yana da ranar yin sa kowane magana na da ranar yin sa. So shi idan yanzu aka fara ba damuwa lokacin kenan da ya kai aka fara. Da can akwai yasunan shi yan barayi da suke zuwa wani wuri su sata su zo nan to lokacin mu muna yara duka mun san wannan amma an wayi gari a yau a unguwan ma ake sata da in ka zo unguwan ka sai a ce barayi suna gada unguwan ne in ka je kai sata wani wuri sai a ce maka in kai yau ka zo nan ba a sata in ka je kai satan ka wani wuri ka zo ku raba amma yau an wayi gari ma unguwar duka ana sata. Kisa shi yan samaru na unguwa ne suke wannan ayyukan shaye-shaye da ababen ko dai yan wasu ne suke shigowa? Wayansu ne ke zuwa a
kan gaskiya samarunan unguwa wa'yansu mu ƴaƴanmu ko jikokinmu sun soma shiga shan Sun shiga. saboda shi ka gani dole ne ido mai ja yadda lamarin yake kenan. sai sa bayan wannan fashe-fashen da ake yi da menene kuma abin da zai biyo baya abin da zai biyo baya shine mu muna son gyaran wuri ya zama da kamar ba sa nan wallahi gwada ma yara sun fi 100 wanda yake nan aka haife su iyayensu ba Suna ke girma su zo suna su ke girma kuma suna robin wa'annan da ake haifa nan suna girma ba su da uwa ba su da uba in aka haife su aka kare sai su gudu su bar yaran ka gani ko saboda shi idan aka gama wannan abin da zai biyo baya kuma da tun jimawa. So shi yadda aka yi ga kai ne za ka ce. Daidai kenan. Yawan ya haɗi kai har a tafiya kan gado. Gobe mu son munafunci. Duk wanda yake tare da mu zai yi munafunci. Wallahi kau. Ya kau. Wallahi ya kau. Duk wanda zai yi munafunci tare da mu ya kau. Idan mu yayi jani. Za ka yaro kankani. Yaron da bai ya sha ta ba. 14 years. Yana shan wiwi. Suna disturb mutane. Suna disturb mutane. Wallahi ba. Alhaji ban tausayi abin. Akwai yariyar da ake kira Alangajuwa. Nan ga ta haifi yara kudu. Ta gudu ta bar su. Allah ya saka ma ajiya Iliya. Ajiya Iliya kuma larabawa. Allah ya saka mata. Ita ta haifi yara. Take tufama da su. me yasa tun wannan lokacin da kuka ga haka ba ku tasar ma wannan ba Abin da ya sa ba. Komi da lokacin shi. Komi da lokacin shi. Muna ta da su. Lokacin da abu bai kai ba. Mun lokacin shi kenan. Ciye da Allah. Bari mu yi magana da yare cikin mu na sai ka kauna abin da kai na baka gyara ba na ce ko munafunci na ci sa bai yi amma wanga karo an sha Allah da ya dan ubangiji wallahi mun ko da muna ji da su wani na magana wai ana hada baki da yan sanda ana zuwa ana wannan shashe za ku ci gaba ni wanga karon ga ko da kowa bai ke ba ga wallahi na je mu na zon kama wani mu ga an jeli shi dan saboda abin nan yana shafan mu yara anguwa ne kuma a ce sana yana mutu biya mu manu mu ba mana dai aji na mutira ina unguwa wuri yana bubu ne Anti midye ma wana ama wasasi wa. Yo bisau wana ama wasasi. Wai ba kai da su ai mun ce kai magana kace ba ka magana. Ana zargin ka cewa kai ke daure musu gindi. Ina gaskiyar magana. Wai kai ke daure musu gindi ina gaskiyar magana. Amma jira cikin mashayi. Wai kai ke daure ma masu shaye-shaye. Amma wai kai da masu shaye-shaye kai ke daure. Kare magana cire kanka. Wai kai ke taimaka musu. Wai kana cikin masu taimaka musu. Haka mutane ke cewa. ba batun godiya bane haka ne ko ba haka bane ba haka bane entisa en yesa woni omo na etin yeye wo mo amu nundu boni aye pa mo asenti an ba ka fa o eye sani e tu omo asenti sani e tu omo eye Dum bone de e mani prime ono o check kama kembo singa ina bia spend ma zikamunya kamata a ba su lokaci an ba su lokaci kuma yau ban fara ba ya fi 10 years muka kore su sai mu samu wasu manyan unguwan da munafikai matasa ba manya sosai haka ba manya da matasa sai su daure musu bindi su kuma komo da su don suna samun matan suna lalata da su suna samun ɗan matan da suna lalata da su ke su bari su komo to yanzu da matan da masu sayar da wing da wanda muka san ba unguwan da suke ba wanda bai da daki unguwan da ko gida unguwan da duka mun demolish kowa mun kori kowa